Kai bana ana jin rayuwa fa. Wallahi na ga zuwa zan in tafi duk abin da ma zai faru ya faru. Ai kawai gwarin tashi. Domin ɗan zazzagaya ƙila ba zan rasa abin da zan samu ba. Ai gwarin tafi kawai. Kaga wata hankali a hankali. Kada wani gani a hankali wani ɗora gurin gyara hula ya shaka. Yawwa. Za ka ɗauka nan, waye wannan? Waye wannan? Me za ka yi nan gurin? Me kake nema? Wai za ka ɗauka nan gurin? Yunwa nake. Yunwa? Da ci za ka yi? Da shi wannan ɗin ka ɗauka cin shi za ka yi? Ya ɗauka ne. Da ci za ka yi, in ka ɗauka shi za ka yi da shi. Da ka ce yunwa kake ji, wai idan ka ɗauke cin shi za ka yi? Ya ɗauka ne. To ɗauki mai gari fito. Ɗauki, ka ji abokina wani yunwa yake ji. Wai, to shi mu nan sai bai rage aboshe muke yanayin na ai ta hakuri ake da lokacin nan. Mu kan mu nan yunwa muke ji ba abin da muka sa bakin mu ko muke hakuri shi ta yawo a garin nan. ba Amma ɗauka. kai yanzu nan ka ce yunwa kake ji ɗauka shi ka ci. Ba ɗauka man ba. Ɗauki ka je ake da shi. Ajiyewa zan. Ajiyewa za ka yi. Kai ka kawo shi ka kawo shi to waye aiko ka zo ka ajiye shi nan gurin. Zan ɗan matsar da shi. To matsar da shi to. Matsar da shi mun gani. Ya na ga alama wannan. Wannan ko ne ma yake wa. Ne ma yake wa.